Allah ƙara malam imani da arziki da albarkar rayuwa. Don Allah malam menene hukuncin kasuwanci na online? Shi wato abubuwan online din nan ba za ka iya ce musu halal gaba ɗaya ba, za ka iya cewa haram gaba ɗaya ba. Yana buƙatar sai ka yi nazarin su ɗaya bayan ɗaya. Kuma irin sababbin abubuwa da suke zuwa suna rikitar da malamai. Shi sa za ku ga duk sanda kuka ɗauko mana matsala irin wannan sai kun ga baki ya zama biyu. Saboda annabi alaihi salatu wasallam ce innal halala bayyin wa innal harama bayyin, amma bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas wa man ittaqa shubuhati istabra'a li dinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fil haram karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yaqa fi. Akwai halal a fili qarara, akwai haram a fili qarara, akwai abinda kuma akwai rikitarwa. In ka ce halal ne da me ka dogara, in ka ce haram ne da me ka dogara. La ya'lamuhunna kasirun minan nas. To in ka ga irin wannan abun haramcin bai fito karara ba, haramcin bai fito karara ba, to yana cikin tsantsan addini da taka tsantsan addini, ka bar shi tukunna. Ka bar shi tukunna har sai ya nuna halaccinsa ya fito fili ko haramcinsa ya fito fili. Amma abu a farkonsa ai ta cewa halal ne, ai ta cewa haram ne, mutane wani da cewa halal ɗinka ne zai je ya afka. Wani kuma da cewa haram ɗinka ne zai ƙi afkawa, sai an yi kuɗi ya ce kaga malam ya ce mana haramu, yanzu da mu Allah ya isa ma. Wani kuma ka ce musu halal su je su ta yi sai ƙarshe sun tafka asara, ce malam ne Allah ya isa, shi ya jefa mu, shi ya ce mana halal ne. To saboda haka wata ran kai sukutu tukunna abin ya bayyana ƙarara a gabanka, ya fi sauƙi da kai saurin fatawa halacci ko haramci, daga baya kuma wani abu ya bayyana na haramun kuma kai ka riga ka tsoma kanka a ciki. So tasarruf fil fatawa wajen halacci ko haramci malamai suna kiyaye wannan har sai an zurfafa bincike, an yi nazari sosai, an tattara masana, an fahimci abin da kyau kafin a halatta shi ko a haramta shi. Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta